Kai, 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 Allah ka raba mu da miji dan zaman gida. Wallahi dan zaman gida bai ba tashi rama dan kunyar sahi. Kai da kai. Allah ka raba mu da mata waɗanda ba su da haƙuri, waɗanda ba su tausan mijinsu saboda talauci. A to talauci wa ka son talauci da kai nake ni ko ba da kai nake ba magana ta faɗai ni ne nika ya faɗa zuciyata. Haba mama, haka nan wanda an ka ɗanke na tuwakin ka da yin baba ya dawo. Da ya ta yana ɗan samun mana abincin da za mu. Bala'i ga alamar tambaya ga amsar nan ga jikinki. Ga amsar nan tambayi jikinki. Tun dai ba a je ko ina ba lallai. Ko ga anya ba asibiti an ga wurin roman ke ba? Hai, wallahi a bincika. A bincika. Ko ga asibiti an kayi abin can zo mana ki. Ya albarka. Ya albarka yaya. An hito. Na yi baku. Allah shi yana ina. Yana nan kofar gida. Nan kowa gida. Ina gaya maki ki babbar su kowa gida ki dinga shigowa da su cikin gida fili ba ki gidan uban ki gidan ba ya canza maki gida. Akan me aka ta wani kato hatsakiyar gida? Kamayya. Da wata hulla. Da wata hulla. Kamayya. To. Kamayya. To. Kamayya. Kamayya. To ya. Da Allah ta tashi ba ta da duma tashi kan ya tayi alhaji ba ci ba. Ina bisa duma. To kai ka sai ta. A'a. To tun da kai ka sai ta zauna. Kamayya ba shi ka kaɗi alhaji ki shi sauri ke ya shigo gyara tahiya. Kin samu turaren na an barbaɗa. Na barbaɗa mama na barbaɗa. Canza tahiya. A gaishe shi in za a gaishe shi kakki tsaye. To mama. A ɗan gincira. A ɗan duka a taya haka kin gane turaren nan tahi canza rambaɗa. Yawwa rambaɗa. Ana aza da duma kai ka siye ko kuma ita wagga akwai da wanda ka tsaye mata da shi ya albarka ya arziki kwara mai kwarara ne ya Allah na gode maka da kan wani. Wallahi wanga abun nan. Na yi mai ke yana iya cin ubanki da shi ba mu iya rashin mutunci da shi ke yana iya tsayin cin ubanki a nan. Baci na ga kai. Kin ka ji na bace ki? Au, ana ga kana sumur da baki. Sai a hana ni faɗa abin maganar zuciya. A kana da cikakken yanci. Ni a duk abin da zaka ci wa yanci na yasa naka magana. La ila. Billah ƙarya wallahi ba ka bari na cikin gidan ni aje ne kai cikin gidan ba magana komai ka tashi ka dai mu dai abin da ka dauka shi zan dauka. San da zuwa. A ba sakin shi ne da. Ai ba da dewa zan yi ba da wuce. Yayin na da biyo mu gaisa. Ai a gida. Kowa lafiya. Madalla. Dama abin da nake na wani. Ina kai. Ina kai. Ka zani. Ba inda zaka. Wallahi ba inda zaka. Wallahi ba inda zaka. Gaba suruki na ka kirke ni. Suruki. Ƙara da gani kin da gani macucin amana. Naira dubu ce kika bi na fa. Kun masa. Biyani. To yayi. Yayi naira dubu. Yayi. Kai naira dubu ha. Naira dubu. Dubu guda fa. Aka ban ga yaji. Naka biya tai. Ba kai kuma ni uban magani na sanya. Ni kuma ni a uwarta ni dauki cikin ta tun tana karama. Na sha da ta na goya ta. Shikin. Yake amma man. A kwata to ba na ko ba. Ba da dubu ba. Ga dubu. An shi. Kuma wallahi ban biyan wannan 500 da kinka ce 500 ban biyan ta. Ba wallahi. Ban biyan 500. Sai kai biya. Akwai 500 ban biya. 500 ban biya. Sai wallahi. 500. An so ba matsala. 100 sai wasu to wallahi sauran canjin kuɗin ce wani wallahi ban bayar ba. Kawo. An shi. Da an kai ni. Da juya su nika da yanzu insha Allah ga da wani na yi. Wallahi tunda na bada kuɗi yawan sarki nake yi gida. Kamayya. Koma cikin gida. Koma cikin gida. Wallahi tunda na bada kuɗi. Kana da wasu? To ka bari in gaisa da sarki na mana ka bari in gaisa da sarki na. Lahiya ina gaskiya. Kai hankuri ba ka zo ka isko bayaniya wallahi al'amarin duniyan ne sun kai wahala. Ayi hankuri in Allah. To yayi wuce. Billahi. Ka sha da bebe. Ke ma bi.
Yawa wuce. A su tayi. A'a da an kai. Baba. A babu durwa. A babu kuɗi da. A kwata dubu akwai bala'i. To yanzu in ni kyale kada ita sawu ya ɗauke kana ce yanzu an bugo waya an ce mu haɗu ishara. To kaga kuma ni da saukar min da ishara wanda in kauce mai ishara. Baba. A babu durwa. A babu kuɗi da. Kwata dubu akwai. Ba za ka kashe ni. Mu tayi ciki ka an so kuɗin ka wurin ta mu tayi. Cikin gida. Mu tayi ka an so kuɗin. A mata he. Kwata dubu mata. Kuma shi za kai. Gidan mata aure. Baba babu budurwa. A babu kuɗi da. Kwata dubu akwai bala'i. Ka dawo da mangariba. Da mangariba. Da mangariba ka dawo da mangariba. To ka dawo da mangariba. To na gode. Ka dawo da mangariba. Mangariba wani. Ka dawo da mangariba. Ka dawo da mangariba. Ka dawo da mangariba. Ina ji. Kuna ta fakiya. Nawa ne in gani? Mun samu business ɗin albarka. Nawa ne? Ya tsaya. 700. 1,500 da 700. Da 70 ko? An shi 70. Kamar ya 70. Wallahi bai. To ba masara zan zo a in so ba? Kamar ya ni dama tun can kai ka so masara ai ni ka hita bakin titi ina so masara. Ba ki amsar 70 Kamar ne? ya 70. Kai dawo ga kuɗin ka. Wallahi bai dawowa. Wallahi bai dawowa. Ni ka bani. To taho. Kamar ya. Taho. Ni wa ban yadda ai mun waya wallahi na hi son ni ma ai na iya bebe sai in ce ma dawo ba ƙarya ni. Wallahi kake kirawo shi. Ni ma burga ta ni kai. Okay to mu je ka bani kuɗi.